Lokacin ina karama ina da buri na zama malaman makaranta, amma gashi a yau jaruma ce a cikin fina-finai. A matsayinmu na iyaye ya kamata mu dinga lura da baiwar da 'ya'yanmu suke da shi, sannan mu karfafa musu gwiwa don su zama abin da suke so su zama a rayuwa. Constance Baby a wannan lokaci ya zo muku da damar da za ku iya tallata baiwar da Allah ya yi wa 'ya'yanku, sannan kuma za ku iya more gagarumar kyauta ta naira miliyan 2, sannan kuma kuna da damar moran kyaututtukan kayansu har na tsawon shekara 1. Kwarai kuwa haka abin yake. Idan har kuna so ku shiga wannan gasar, ga hanyoyin da za ku bi. Za ku ɗauki hotunan 'ya'yanku tare da kayayyakin consoles a kusa da su, sannan za ku tura a shafinmu na www.consorsbaby.com.ng. Wannan gasa dama ce ga jarirai sabon haihuwa har zuwa waɗanda suke da wata 36. Maza ku hanzarta ku turo mana hotunan jariranku don cin wannan garabasa. Za kuma ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta @ConsorsBabyNG.